كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى saboda tafiya ne mai nisa in za a tafi wata a komo wata
idan ana sauri kenan ko aka yi tafiya irin yadda aka saba kwana 40 tafiya 40 komowa kai ka tafi cikin kwana daya suka kare ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ka tambayi alamomi manzo Allah ya bayyana musu ya nuna musu abin da ya gani hanya na jama'an Quraishawa da suka dawo fatauci ya nuna lokacin da za su kai Makka aka hadu wannan rana abin ya tabbata kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tarikatun da muke da shi dangane da rayuwar Isra'ila shine manzo Allah madaukaki sarki bayan yayi sallah da annabawa a Baitul Maqdis aka yi Isra'ila da shi a sama ya hadu da annabi Adam alaihi salatu wassalam sama da daya ya hadu da annabi Isa alaihi salatu wassalam da annabi Yahya alaihi salatu wassalam a sama na biyu ya hadu da annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sama na uku يا حدود النبي إدريس عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم يا حدود النبي هارون عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم يا حدود النبي موسى عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم يا حدود النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم توهنن أنبا معلوم أسونشي دعشقينشو أكوي أول العزم من الرسل شيني النبي نو عليه الصلاة والسلام وندا بعيب يعني ما تغنيشي صلى الله tare da cewa su duka makomansu aljanna ne suna nan fadin Allah madaukakin sarki to amma su waɗannan mutane Allah ya musu wayansu kilari specially to aka dora su a waɗannan gurare kowane daya a nuna mishi ga shugaban halitta wanda matsayin shi ya fi wannan annabi Adam alaihi salatu wassalam shi ne abul bashar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne sayyidul bashar sayyidul kainatin wujuda shi annabi Adam shi ne uban mutane duka baki daya amma Muhammad Rasulullahi shi ne ainihin shugaban mutane har annabi Adam da kansa kowa da kowa sa'annan annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ne ruhullahi to Muhammad Rasulullahi shi ne ruhullahi al'azam annabi sallallahu alaihi wasallam masayinsa a wurin Allah ya wuce wannan annabi yaya alaihi salatu wassalam ubangiji yana mishi kilari da cewa wasayyidan shugaba ne wa asura wa nabiyyan min as-salihin to annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidu sadati shugaban shugabanni sai sa kowa gurgudun masayin shi idan manzo Allah ya kai wurin nan sai ya sallama kowa gurgudun masayin shi idan manzo Allah ya kai wurin sai ya sallama annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shine wanda Allah ya ba rabin kyau to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya ba kyau duka baki daya shine ajmalun nasi suratan wa akmaluhum fi shiddatin wa rahmah azza Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan halitta kyau tunda Allah ya halitta bi halitta kyakkyawa kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'an annabi Harun alaihi salatu wassalam ana mai kilari da cewa yana da fasahar halishi Musa ya ce wahu afsan minni lisanan fa arsilhu ma yurid an yusaddiquni inni akhafu an yukazzibuni annabi sallallahu alaihi wasallam shine afsahul nas ya fi kowa fasahar halshi idan za mu bi hadisai da yawa an mutane suka nemi nasiha a wurin sa zai faɗi kalma da ko biyu wanda zai ishe su biyan bukatar rayuwar su duniya in su yi aiki da shi za su koma aljanna sallallahu alaihi wasallam annabi Musa alaihi salatu wassalam shine kalamullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kalimatullahi al-ulya dukkan wani zance da aka yi da Allah na Muhammadu Rasulullahi ya fi kowa da kowa Ibrahim alaihi salatu wassalam shine khalilullahi wattakhadha Allahu Ibrahim khalila Muhammadu Rasulullahi shine habibullahi bambanci tsakanin khalil da habib dukkan masoya ko aboki ko abin kulawa to amma wannan shine ya kula ya masa yayi kokari har ya samu wannan masayi wannan Allah ne ya zabe shi a jishi wa saboda haka Allah madauki sarki ya dora su a wayannan gurare ya fifita su ya ba su irin waɗannan masayi to kowanne annabi idan ya gamu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to aikin shi ta kare na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine wani abu to bayan dawowa annabi sallallahu alaihi wasallam Isra'ila da muka yi fira yana daga cikin ababa da suka zo suka nema a wurin sa shine din shiga kulkumar na tawa mu wannan magana muna kaiwa kenan muka ajiye wani yazo ya ce Muhammadu Rasulullahi idan kana cewa kai annabin Allah ne na gaskiya Allah ne ya aiko ka
ga abu da muke nema in kai mana za mu gaskata ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk mujizoji da kuka yi ta tambaya an yi muku amma har yanzu abin wai a to mutume fa yana son ya kasa menene yace wai ana son dare ya yi rana ya bace wata ya fito babba maimakon yau kwana daya wata sigiri ne kankani suna son ya kai ya ce kadarin 14 ya sage bi sa'annan ya yi tawafi bayan kafa har sau bakwai kuma ya hade ya koma manzo Allah ya sallaya roki Allah nan take sai ga dare rana ya bace wata ya fito ya sage yayi kamar yanda suka fada ya kara abinda ma ba su fadi ba bayan hadewar shi sai da ya sunkuya gaban annabi sallallahu alaihi wasallam yace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah amma duk da haka wayannan mutane suka ce hadha sirrun mustamir wanga dabo dabo ne wanda yake bai ma tsayawa kan wanda aka yi mishi kare domin da abin ya faru kai idon su sai suka ce to kun gani wannan dabo dabo shi ba mai dabo dabo duniya ya kai shi ba wanda ke da dabarar dabo dabo ya kai wannan to amma kun sani dabo dabo ne wanda ke sai wurin shi ake mawa wanda ke wani wuri ne bai gani don haka aika a tambayo labari duk inda suka aika sai a ce jiya mun ga abin mamaki wanda su mun ga abin mamaki koran nan mun ga abin mamaki gaba dai dare yayi wata ya fito kato kuma muka ga ya sake biyo na ita ke wayan wani wuri an jima ya hade ya koma suka ce wai sigirin ba nan kadai yake sayawa ba yana shiga ma har gidaje ubangiji madaukaki sarki ya ce waɗannan mutane sun tambayi alamar tashin kiyamar kuma ya riga ya tabbata abin nan da ya faru na sake mawutar nan alama ce cewa kiyama ya kusa iktarabati sa'a wa shakkal kamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sirrun mustaqim wa kazzabu wa tabahu ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir wa laqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi mustajab Allah ce hikmatun baligha fama tughni nusur kun ga abubuwan da yazo duka ubangiji har ma karshe dai Allah ya ce wa'azi dai ba zai amfane shi duk abin da suke nema na gaskiyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun gani amma abin ya gagara to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan ya samu karbuwa a cikin mutane da yawa sun musulunta suka shiga karkashin ainihin addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam amma saboda rauni da kuma rashin karfi da irin azaba da ake ba su tsakanin Qurayshawa ya musu izini suka tafi hijira aka tafi Habasha da manzo Allah ya karanta suratul najmi labari ya kai gare su don da ya kare suran akwai sujada ya yi sujada Qurayshawa su kai sujada aka ce wai mutanen Makka sunan musulunta sun yi sulhu su da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da suka dawo shi suka tarda fitinan wannan lokaci ya fi da farko to shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izini su koma to wannan hali da ya faru duka annabi sallallahu alaihi wasallam daga karshe bayan hijira ya samu shekara 12 annabi ya samu shekara 12 kenan daidai manzo Allah ya dibi kauna ga bari imanin Qurayshawa ya zo yanzu idan mausumin hajji ya kai sai yana hijirar da kanshi a wurin kabilu duk wani kabila da ya fito wani wuri wanda ba mutumin Makka bane manzo Allah sai ya je musu wazi ya kira su zuwa ga Allah madaukakin sarki sa'annan ya nemi su bashi kariya to a cikin haka ne ya gamu da mutanen Madina ruwaya guda biyu wai farkon wanda aka haɗu da su biyu ne wani ruwaya wai su shida ne ala ikhtilafatir ruwayat wayannan mutanen Madina yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da su dangane da abin da Allah ya aiko shi da shi sai dai ya ce ba da ya kun sani a garinmu Madina muna tare da Yahudawa su kawo kun ashraf su wani su wani su wani kullum in magana ya tashi suna ba mu labari wani annabi za a aiko lokacin aiko shi ya kai idan ya zo za su haɗu tare da shi su yake mutum da mu shirkai ne kuma duk abin da suke fadi na sifofin wannan annabin nan wanga ba Qurayshin ga ya cika shi daidai saboda shi abin da nake ba ku shawara mu rigaye su gaskata shi kamin su gaskata shi su hada kai da shi su yake mu to mu mu gaskata shi in ya so mu iya su karkashin shi to wayannan mutane su ne Allah ya sa imani a cikin zuciyarsu suka gaskata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi imani da shi to Allah ya musu izini suka koma gida to da suka tafi Madina suka je suka fara yin wa'azi suna kira mutane zuwa cikin addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sabo zagayowa da ya kai suna zuwa Allah madaukakin sarki ya kaddara suka zo da mutum 12
to wayan da mutane goma sha biyar su ne suka zo suka yi mubai'a da annabi muhammad a wurin albai'atin aka bace kula kenan akan sigan bai'atun nisha na cewa ba za su yi shirka ba eh za ji aka mu'mina su bai da kara allah ya shirka da billahi shay'an wala yusrikna wala yuznina wala yaqtulna auladuhunna wala yatina bi butani yaftarina wa bayna aydihinna wa arjulihinna wala yasrika fi ma'rufi idan sun cika wayannan alkawari ba za su yi shirka ba ba za su yi sata ba ba za su yi zina ba ba za su doko ayyan shugu su lika mai mazan su ba in mata ne in maza ne ba za su doko ayyan shugu a wani su kawo gida ba sa'annan kuma ba za su saba maka ba kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya karbi alkawari kai mubai'a shi mubai'a shi ne manzo allah zai baka hannu ka kama ya ce dai maka alkawari bisa kan wannan in ka cika su aljanna wayannan mutane suka ce idan mun cika wannan abin da ka tambaye mu menene sakamakon mu manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sakamakon ku aljanna sai wani ya ce to ya rasulullahi a cikin wannan hali mutum ya je gazawa irin na dan adam ya je ya saba wani abu daga ciki manzo allah ya ce lamarin ku yana wurin allah wanda ya gaza bai cika ba lamarin yana wurin allah matukan yana musulmi in ubangiji ya ga dama ya yafe mishi in ya ga dama ya kama shi in abin ya shafi ainihin hukuku na duniya a danga aka yi mishi haddi kuma ya zama kafara yana daga ciki kuma ba za su kashe 'ya'yansu ba domin mun sani kurashawa da larabawa a lokacin in sun haifi mace wai abin kunya ne gare shi a ce gidansa akwai mata da ransu ake zuwa a bisa su su manyan mutane makka masu kuɗi mawadata sarakai mata ba su girma gidansu in ya wuri mace ma tana haifan mata to haka yake barin ta gida shikenan haka za ta saura har ta mutu tun da ta haifi mace ta haifi mace ta haifi mace ke harka da ke bai da amfani kuma saboda shi akwai da yawa daga cikinsu su ma in sun haifi matan kan mazan ma su gane sai su kashe kawai in ya mene ne namiji ne amma ya mutu to shikenan wanda ta haifi namiji ya mutu wata rana ta haifi namiji ya rayu ta zama da haka ne so a cikin wadar wani gabu ya kai hali ya yi sanani a cikinsu ubangiji ya saukar da su rori ya sawa ta mutu to yana daga cikin wayannan mubaya da manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da su to lokacin da manzo allah ya nada musu ambassador mus'ab ibn umair mus'ab ibn umair samari ne da ya tashi a cikin makka karkashin wadata kwarai da gaske iyayen shi ba wadata ne kuma ba wanda suke kauna da kai shi ya gaskata annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kowa ya ja jiki suka hana shi abin da ake bashi duk wani alheri da aka saba mishi ya zo a cikin ruwaya an ka ganshi jikin shi walkiya ne kuma kato ne mai jiki kyakkyawa amma da ya musulunta saboda kuntatawa da sanani da aka yi mishi in ma an ka ganshi ma ba ka gane shi to amma yana daga cikin farko wa'anda ke haddace wa'ani wanda manzo allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa to sai manzo allah ya nada musu shi shine malamin su in ya so su tafi madina tare ije ya kira zuwa ga allah shi mus'ab ibn umair shine farko wanda ya fara yin sallar juma'a a cikin al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a madina ya je ya yi da'awa ya kira zuwa ga allah madawwacin sarki kamin zagayowa na biyu da za su sake zagayowa an dawo da mutane 73 ne daga madina wa'annan duka suka zo suka yi imani da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam su kuma da suka zo mubaya'ansu shine manzo allah ya yi mubaya da su ala sam'i wa ta'a ji da bi akan duk abin da manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a cikin alqur'ani ko kuma wanda ya bada umarni a cikin sunnoninsa sa'annan za su bude kofofinsu da zuciyarsu su tarbi yan uwansu muminai wa'anda suka musulunta ana masa musu wani gari idan mai shi ya kawar ya zo gare su za su bashi kariya sa'annan za su yi bai'a akan kare annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wanda dukkan ya taba shi to za su yaki mishi duka suka mika hannu suka yi bai'a da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikinsu wannan karo akwai mata wayan ruwaya an ce wai mata guda biyu ruwaya da ya ce su 72 wai mata biyu maza 70 ruwaya da ya ce su 73 wai mata 70 mata uku alhayi hal wayannan mata malamai sun yi sabani akan cewa su ma manzo allah ya kama hannunsu ya yi mubai'a da su kamar sauran mutane akan kauli guda uku wani ruwaya suka ce manzo allah ya kama hannunsu kamar yadda ya aka ce ya jaja kalmu minatu ibrahim na ka ala allah ya shirki na karshe allah ya ce fa bayi uhunna wastaghfir lahunna allah in sun zo su kama hannunka su yi mubai'a da kai
suka kama hannunsu ka yi bayan rasu ne sun gano ki Allah ya musu gafara kuma tukan sun cika wannan alƙawari. To suka ce kamar ruwayar Aisha manzo Allah ya kama hannunsu amma hannunshi na cikin babban jalbabinshi cikin habayenshi haka mun gane ko shi hannunshi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin babban habayenshi haka sa'an da ya mika ma kowanne mace kuma ba a kamawa haka sai ta dibiya ya so a yi mubaya'a da ita ta janye wannan ta dibiya a yi mubaya'a da ita ta janye. Akwai ruwayan da suka ce manzo Allah bai taba hannun kowa daga cikinsu ba abinda ya yi shi ne da ya yi mubaya'a da maza ya kare sai aka ce sauran mata suna jira su yi mubaya'a da kai ya rasulullahi sai manzo Allah ya ce ku kawo mini tasa da ruwa sai ya sa hannunshi ciki ya wanke ya ce duk matan da ke son ta yi mubaya'a da ni ta sa hannu ta cikin tasa. Ai mun gane ku sannan wani ruwaya ya ce mubaya'an duk da baki ne kurum da suka fada manzo Allah ya fadi abinda su in ya fadi sai su fadi in ya fadi sai su fadi da ya gama ya ce na yi mubaya'a da ku a haka su kuma suka ce mu ansa. Ai mun gane ku alhayyi hal shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wayannan mutane guda 70 su ne da suka zo da za su koma shi suka ce wa annabi Muhammad idan maka an dame ka an fitine ka an hana musulmi ba Madina yau ba sauran gida guda wanda musulunci bai shiga ciki ba mu ne mutanen gari mu ne Hausa mu ne Asirat mu ne yan asalin garin mun karbi imani mun gaskata ka don Allah ka rubuta wa'annan mutane ka dawo gari in ya so kawai mu zo mu yi addinin mu taimaki addinin Allah madaukakin sarki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai mini izini ba tukuna saboda haka ku koma. To a lokacin ne manzo Allah ya fara ba da dama dukkan wanda ya gaskata annabi Muhammad maimakon da ana zuwa Habasha an je har su biyu yanzu manzo Allah sai ba da dama a yi hijira a kuma Madina. A lokacin kuma hijira ya zama wajibi inda kake duka kan musulunta dole ka ne ka bar Makka ka koma Madina in ya zo ka je ka zama domin a taimaka wa addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka musulmi suka saura karkashin hijira wajibi ne har shekara na 9 bayan hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukuna shekara ta 8 sai kwace Makka da shekara ya zaga rajewa ne manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fath bayan an ga ai fatu Makka ta babu hijira kuma duk inda kake kan musulunta ka zauna ka bauta wa Allah matukan ka samu ka bi Allah yanda kake so amma idan an masa maka za a hana ka addininka ko garinka ne ko garin wani ne wannan barin wurin ya zama maka wajibi ya so ka koma inda za ka je ka yi ibada. To wayannan mutane bayan sun gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam suka koma sun ka kira annabi ya yi hijira ya komo garin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai mishi izini ba. To a cikin wannan hali ne Qurayshawa suka zauna suka ce kun gani duk dabarar da muka yi dangane da Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukata wa tabiya ba yanzu ya fara fitirar da kanshi zuwa ga mutanen kauye don haka mu yi hankali idan sun karbi imani da shi wata rana ya koma wurin su suka yi karfi sun zo su kwace Madina saboda haka ya kamata mu dauki kwakkwaran mataki sai wani ce ba wani abin da yafi Muhammad kun san shi ne gaskiya ne da aminci dan ƴaƴan gidan mutanen kirki ne gare ni shi da kanshi mutumin kirki ne adali ya zo da annabci mun fada da shi yau shekara 10 da wani abu abin da shi haske yake yi kuma shi ba zai janye ba abin da ni da gani mun shirku da shi kawai a zauna lafiya ya zo ya bauta wa Allah mu yau ko mu bauta mu nashi magana ya kare mu da shi ai ba sauran fada ce kai ka kawura shi ne suka zo suka samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa addini nan dai da muka ka fara shi ya zama mana rigima mun ja ka ja abin ya ki karewa. To yau muna son zaman lafiya da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murna ya ba su furkan shi hankalin shi da komai ya koma a wurin su yana cikin magana da su a cikin maluman ruwayat wayanda suka rawaishi asbabun nuzulun la abasa wai wannan rana ne shi Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo yatar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin manzo Allah hankalin shi ya koma wurin Qurayshawa yana ganin kamar za su karbi imani shi kuma makaho ne shi wannan sahabi Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho idan ya fito yana tafiya yana lalaba zuwa harami ya san lokacin da yake haduwa da annabi Muhammad so in ya zo ko manzo Allah ran tun da makaho ne ba ganin shi yake ba kowa yake yana kira annabi Muhammad ya Muhammad allimni mimma allamaka ya kai annabi Muhammad zo ka gaya mini abin da Allah ya gaya maka
to manzo Allah ya bi sai da wayannan sai yazo yana yi yaga ba tan kashi ba yana yi da ku wahala bi ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji kaman ya kusa mai bi sai da wayannan wayannan su ne mutane su ne manyan gari su ne in sun karbi addini an kare kenan makka ya riga ya zama nawa ku ko riga kun karwa amma manzo Allah bai fadi komai ba Allah ya saukar da abasa wata wallahi an ja'ahu al-a'ma amma yudrika annahu yazakka أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك إلا وما عليك أن لا يزكى الله يجزي منذ الله يا بطل يا جل بسكا يا إكلا وأن أكن سبب النزول وإلى سكا ويجي عديس أي مقال وتكيل ولو بتشي نجاي أمنا وأن سبب النزول فيه نزر أقوي مقال كاي دنجني دا وينسو أيوي ya shafa ma abinda aka rawaita ko ne ya zo cikin littafin hadisi sai yayi wai su malumar tarihi sun fadi wai wannan rana to da suka ce wa annabi Muhammad ka ba mu kwana daya cikin ainihin kwanakin ka na ibada mu ka bauta wa Allah mu yau mu bauta wa malaka jibi ka zo kai mana mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki karba suka ce ya hakuri ya kiya to mun ji mun bauta wa Allah ka sace da ya kabauta wa Allah kwana daya annabi sallallahu alaihi wasallam yake sun kace mun ji ba Allah mun yadda wata daya mun bauta wa Allah ka kwana daya cikin wata duka kabauta wa Allah in ya so magana ka kare annabi sallallahu alaihi wasallam yake sun kace to shekara guda mun bi Allah ka amma shekaran bautan turun mu da mu da kai duka mu zo mu yi na kwana daya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin shiru zuwa antima suna gani a yanzu dai ya karba wani na cewa ai in yi karbi na shekara shi mu komu da shi mata a lokacin kuma shuru da manzo Allah ya yi a wannan lokaci su ba su sani ba wa'ayi ke sauka na kuliya yi wani kafirun la abu da mata ba wala antum habidu na ba abu wala ana abidu wala haka dan ubangiji madauki sarki saukar da wannan ka gaya ma kuka wurin nan abinda kuke bauta ni an abada ba zan bauta mishi wani ba za ku bauta wa Allah na wanda ke bautan ya ce la ilaha illallah wa shi musulunci ba shi ba wani turi kuma balle ni da shehu shehu bauta mu wannan Allah guda da yake tak to shine lokacin wani na zaune yace kusan mutumin nan da sulhu da shi bai da amfani wai Allah ka huga na mu nan mun gyara shi mun mai ado yana cikin kaba lakin Allah ke mu kowa ya sani duniya Allah ka wani iri ne na sinariya ne ko na karfi ko na itace ne ina yake wani gari yake akai kada Allah ka yana saba yana kasa yana urdun yana nan yana isham yana ko ina idan muka karbi addinin ka mutanen sha sun daina zuwa ka ba ibada tunda Allah ka na wuri ba ce su dubo samu shi wurin ba wato wai su kare mutunci Makka da girman su tunda larabawa mu da ke karkaran dukkan shekara Makka suke zuwa ibada kowane lokaci in sun yarda Allah na ko ina to me zai kawo su Makka to da ko sun yarda har yanzu da muka yarda an bar zuwa Makka eh har yanzu wannan duk shekara yake in bai taba zuwa Makka ba da mu yake amma wanda ya taba zuwa mun bai samu ya koma ba sai ka ga fishi da muwa ai mun gane ko to Allah mu dauki sarki ya sauka mishi da kullu wa ta'ala har Allah subhanahu wa ta'ala ya rubu da biyulat wa lam yakul lahu kufuwan ah to cikin wannan da shi Abuja ne ce daga yau ne duk inda da Muhammadu da Muhammadu sai ya ga abin da yake ya gabace rai abujina to manzo Allah yana sallah a harabi a rannan sai ya dauko ainihin wani dusi mai girma da nufin cewa manzon Allah ya zo ya sujada zai ji biya kan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya taka wuyansa shi Abu Jahal haka ya fada wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ran da kullun li yayi ne ya shiga alkawari kamar yadda ya fada saboda jabbari ne in ya fadi magana bai koma ba bayan ya zo ko wannan dushi manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam yayi kusa shi aka gaina koma ba bayan yayi wulfi da dushi yana subhanallahi ya kwashi gudu ya je ya fadi duk kuskan shi ko ina ku gudu su ko suna da kusa da shi suna ganin shi kada ne kawai gashi na komawa baya lafiya ya ce ba ku gani ba ku gani ba ku gani ai wani babban giwa ne ya gani mai sifa iri kaza da na yi kusa da shi na san da ko da hannu ce ta cinye ne Allah mu dauki sarki turo malaika jibrilu irin wannan to sun zo halkan mutane guda biyar manyan Qurayshawa waɗanda suka tsaya sai daka lalle su ga su bata wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar ne ya musu addu'a ya ce Allahumma alayka bi fulan wa fulan wa fulan wa fulan Allah wani sarki ya ambaci sunan su daya daya shi mai ruwaya